وخير مردا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya rayar da mu muka dawo don ci gaba da tunatar da juna cikin abin da ya zo na karatun tafsirin alkur'ani mai girma daga littafin Radul Adhan ila Ma'anil Qur'an na babban shehin malami alqadi Imam Abubakar Mahmud Gumi, Allah subhanahu wataala ramshe shi. Muna dai nan cikin suratu Maryam, mun kwana aya ta 85, za mu tashi ta 86 muka tsaya, za mu tashi ta 87 insha Allah ta'ala. La yamlikuna. Yau 17 ga watan Ramadan ko hijira 1447, wanda in lissafin ya inganta zai daidai da 6 ko ga watan uku ko 2026 miladiya. Mun ji a ayoyin da suka gabata jiya cewa waɗannan da suke kafirce ma ayoyin Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala yana sallada musu shedanu su rika ziga su suna yin abin da suke na kafirci, su kuma suna bauta musu, suna yi musu biyayya, suna tarayya da su da tunanin waɗannan za su zame musu ababen ceto, su hana a yi musu azaba ran tashi alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kada ya gaggauta musu, kenan kada ya nemi da a yi musu azaba kamar yadda sauran annabawa suka nemi da a yi ma wasu al'ummomin su azaba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yana cewa rabbi la tadhar ala al-ard min al-kafirina dayyara. To irin wannan Allah subhanahu wataala ya ce manzo sallallahu shi kada ya irin wannan addu'ar, ya bar su kawai. Allah yana ta ididdige musu da lissafa musu iya abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara musu za su yi rayuwa na kwanaki da darare da numfashi da duka Allah ya ididdige musu. Kuma kullum me yake yi in numfashi ne yanzu daga asbahi zuwa yanzu wa zai lissafa numfashi nawa yi? Ba wanda zai lissafa. To kaga a kullun rana ɗaya numfashin da mutum yake yi yana ɗiba da yawa, balle shekaru yana rayuwa, kaga kwanakin shi suna ta ƙarewa ne bai sani ba. Allah ya fi mana. Allah subhanahu ta'ala ya ce a ranar da Allah subhanahu ta'ala zai sauki bakuncin masu jin tsoron Allah, Allah subhanahu ta'ala zai amshe su a matsayin manyan baki, ana musu tarba, ana labarta musu labarin abinda za su riska in sun koma gurin Allah subhanahu ta'ala sun shiga cikin aljanna. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya ce za mu kora waɗannan mujurman, kafiran nan za mu kora su zuwa ga jahannama, wato wirda shine wato a kora su ga tsananin kishi ga kuma tafiyar ƙasa. Ya kake ganin wahalai? Allah ya tsare mu, Allah ya shirye da mu. Allah ya ce la yamlikuna لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. Allah rama wannan ai ka sauka. Kun san wannan karatun in wani ya jo shi ma sai dauka kamar gasa ake ta ƙasa ko? Malam ya wakilci jihar Katsina a matakin ƙasa. Wallahi wannan kadai ɗaukaka ne ga kurin gafafa, ga kafur, ga Katsina. Tunda ai wannan gasar da aka yi akwai jihohin da ba wakili. Ana samun jihar da su ko guda ɗaya babu wakili. To kaga Katsina ta samu wakili kuma ɗan kafur, ɗan kurin gafa. Ai wannan abun ai ma Allah subhanahu wataala godiya ne. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. Kuma alqur'ani dama shine wanda yake ɗaukaka mutum ya kai shi inda bai taɓa tunanin ya je ba. Na faɗi muku labarin wani bawan Allah a garinsu ƙauye ne aka hana shi wa'azi. Kawai ran nan sai Allah ya kaddara mishi saboda ɗan abin da yake na ɗan karantawa nan da can da sauransu, sai wani kawai sai ya biya mishi aikin hajji. Saboda da ya tafi akwai wani dakta shi kuma da aka ba shi dama yi wa'azi a cikin jirgi. To hadda wannan ɗin sai da yi wa'azi a cikin jirgi. To jirgi da binnancin jirgi da ƙoyinsu ina ya fi wayewa. To daga nan kuma ya cira to ya je Madina ya wa'azi, ya je Makka ya wa'azi, to me ya rage? Ba shi kenan ba. Alƙur'ani kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Muna ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da me Allah ya fifita shi akan dukkan sauran annabawa da manzanni. Na'am? Da Alƙur'ani ne. Makka da Madina da me ta samu ɗaukaka? Da Alƙur'ani ne. Wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da me ta samu ɗaukaka? Da Alƙur'ani ne. Don haka in mutum ya rike Alƙur'ani Allah zai ba shi ɗaukaka. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu. Yan uwa musulma su albarka, kar mu manta can baya Allah subhanahu ta'ala ya ce mana wattakazu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. To wannan martanin shine Allah bai maida musu, shine yanzu Allah zai maida musu wannan martanin. Allah subhanahu ta'ala ce la yamlikuna ai annas, cikin mutane gaba daya ba wanda ya riki ash-shafa'a, ya riki ceto, illa man ittakhadha inda rahmani ahda, sai kadai wanda ya riki wani alƙawari daga gurin Allah subhanahu ta'ala. Ai shahadatu Allah ilaha illallah, ya zama ya shaida babu an bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah. Wattabarra min alhauli wal quwwa, sannan ya barranta daga neman wata dubara ko wani tsini, wal quwwa ko wani karfi, illa billahi sai a gurin Allah kadai. Wa adami raja'i ghairallah, ya zama kuma ya ki yin wani kwaɗayin samun wani ceto ko rabauta ko tseratarwa daga wani kowaye shi sai gurin wa? Sai gurin Allah subhanahu wataala. Qala hubul Abbas, malai ce Abdullahi dan Abbas ne faɗi haka. To wanda
Allah subhanahu wataala ya kore ma ceto, za a yi sa ran samun ceto a wurin shi? Ba za a yi sa rai ba. ‘Yan uwa, akwai ceto ran tashi alƙiyama ko babu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceto, alqur'ani ya tabbata zai ceto, aljanna za ta yi me? Za ta yi ceto, manyan bayin Allah za su yi ceto, ƙananan bayin Allah ma za su yi ceto. Na'am, suratul baqara, ali imran duk za su yi ceto. Yanzu mun ga wannan yaron ko? Yanzu a cikin aya ya cewa ɗan ƙarami ne cikin bayan Allah, ko babba ne? Ɗan ƙarami ne. To wannan yaron Allah subhanahu wataala na iya sawa ya ceto. Haka hadisi ya tabbata, kamar yadda Imam Al-Albani ya kawo cikin littafin Ahkamul Janaiz wa Bid'ah na Imam Al-Albani, cewa ran tashi alƙiyama yara ƙanana ɗin nan da suke mutuwa waɗanda ba su balaga ba, to ran tashi alƙiyama Allah subhanahu wataala zai ce ku shiga aljanna, sai su tsaya ƙofar aljanna sai su ki shiga. Allah subhanahu wataala ya gansu, ya ce to ku ya an ce ku shiga aljanna, sai su ce ya Rasulullah, ya Allah mu ba za mu shiga aljanna ba sai mun ga iyayenmu. Sai Allah ya ce a je a nemo iyayen nasu, in aka nemo su sai Allah ya ce to ku shiga aljanna ku da su. Dala yan ƙananun yara wanda ba su balaga ba in suka rasu za su ci to ko ba za su yi ba? Za su yi. To haka nan kowa Allah zai iya ba shi ceto cikin mu, amma abin da nake so in fahimta, in aka baka ceton wa za ka ceta? Wanda Allah ya so, shine man dallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. In aka baka ceton to ba nan take ba, sai kuma a ce ceci wane da wane da wane, ko wance da wance da wance, ko su wane da su wane da su wane. Kenan kana iya baka fata ne kai dan Afirka, a baka ceton turawa da larabawa, baka san su ba, ba su san ka ba. In aka ce an baka damar ceto ka ceci wanda kaga dama, to ai babu hikima wajen ceton. To wane ne zai shiga wuta? Babu dan wuta. Domin labudda in muka haɗu a aljanna duk kun san fuskoki na, kuma duk na san fuskokinku. Ana cewa in yi ceto duk wanda na ci karo da shi kawai sai in cece shi. To haka kowa sai a waye gari ba dan me, ba dan wuta. Tunda ba a taɓa mutumin da ba wanda ya san shi ba. Saboda in Allah subhanahu wataala ya baka dama ka ceto, to sai Allah ya ce ceci da wane da wane da wance da wance. Allah ya samu mu samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda za a ba ceto, dan duk wanda aka ba ceto to dama shi sai da Allah ya cece shi sannan Allah ya bashi mi, sannan Allah ya bashi ceto. Dan haka ka daina cewa Allah ya sa mu shiga cikin ceton Shehu Tijjani, kar ka ƙara cewa haka. A ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai kuma ka ce Allah ya ba mu ma dama mu yi mai ceto. Allah ya datar da mu. Allah subhanahu ta'ala ya ce wa qalu ay al-kuffaru min al-yahudi wan nasara wa man za'ama min al-arab anna al-mala'ikata banatullah. Allah ya ce wa qalu, sai suka ce ai al-kuffaru sune kafirai min al-yahudi daga cikin yahudawa ne, wan nasara daga cikin kristoci, wa man za'ama min al-arab da kuma masu rayawa cikin al'ummar larabawa annal mala'ikata cewa wai su mala'iku banatullah, wai 'ya'yan Allah ne mata. Subhanallah. Kaga kenan wannan zai nuna maka irin kakkasuwar da kristoci da yahudawa suka yi. Kenan cikin su akwai masu cewa Isa dan waye, dan Allah ne kenan namiji, to kuma Allah sai su ce yana da 'ya'ya mata, su ne mala'iku. Domin ai sun ce annabi Isa Allah ne saboda an haife shi ba mai ba uba, to su mala'iku wa za su nuna su ce ga innarsu ko ga babansu? Na'am, ba wanda ya san halitta Allah ne, to sai su ce to ai su kuma 'ya'yan Allah ne mata. Allah, wannan shirka ce ko ba shirka ba? Shirka. Shine Allah ya ce ittakhadha rahman walada,
sun riki wai Allah subhanahu ta'ala ya riki ƴaƴa dan walada anan ba za ka ce ɗa ba sai da mai ƴaƴa kenan tunda wani lokacin lafazin waladu yana zuwa bi ma'anahu alfard kuma bi ma'anahu aljam an ce walad ɗa kuma yana nufin walad mai ƴaƴa tunda ai almala'ikatu ba ɗaya bane ba sai ya zama nan ittakaza rahman walada wai Allah ya riki ƴaƴa to ƴaƴan sai su ce to mala'iku su ne ƴaƴan Allah mai mata kaga nan Allah ya haɗo hatta masu cewa Isa dan waye dan Allah ne Allah ya tsare mu qala ta'ala lahum Allah subhanahu ta'ala ya ce musu dan Allah ya maida musu mai raddi laqad ji'tum shay'an idda lalle kun zo da wani abu idda ai mai girman me za a ce ma munkiranci ba mu na mamaki ba kun zo da wani abu mai girman laifi Allah ya tsare mu ai munkaran aziman kun zo da wani abun ki wanda yake mai girma domin mai girma dan masanin kurin gafa sai a nuna wani wanda ya zo daga cikin irin arewa wannan mun gane su ai irin can ko da yan Nijar ko gab da Nijar mun fahimta to sai wani ya kalli wannan da irin shiga shi da komai sai ce dan masani ne don Allah me yake son ya yi ma dan masani na'am ya muzanta shi ya ci mutuncin shi to wannan misali ne kawai na bada wanda zai iya mun san irin yan barorojin na aiko dan Allah kazamai ne ko masu tsafta to sai ka nuna ɗaya da sai ka ce ai wannan dan masani ne ka ci mutuncin dan masani dan ko ba dan masani ba dan garin da ya waye akwai ilimi bai kamata ya shiga irin wannan kuma bai kamata a jingina wannan zuwa gare shi ba to balle Allah subhanahu wataala a jingina mai da wannan abun ya kai girma ko bai kai girma ba ya kai girma Allah subhanahu wataala ya tsare mu Allah shi kiyaye Allah ya ce takadu ai bita wa qur'a biliya sun kusa as-samawat sammai sun kusa ya tafattarna bita wa tashdid ta kace ya tafattarna wa fi qira'a bin nun yantafatirna kenan wa kasri ta kace yantafatirna ko al-mukhaffafa kace ai balak ce yantafattarna ba sai dai yantafatirna ai abinda ake nufi bil inshiqaq sun kusa su kekkece kace wa tashdid ta kenan ko wa fi qira'a bin nun wa kasri ta al-mukaffafa ai bil inshiqaq sun kusa su kekkece sama ta kusa ta mai ta kekkece minhu daga wannan ai hadal qaulul fadi na daga wannan magana mummuna da suka fadi Allah ya tsare mu watan shaqqul ardu kasa kuma ta kusa ta kekkece ta daddare wata kirul jibalu hadda haka ma duwatsu sun so su lugurguje su koma kamar gari ai tandabiqu alaihim min ajli wato su duwatsun su zama kamar gari min ajli an da auli rahmani walada saboda an yi da'awar cewa Allah yana da yana da yaya kun ga sammai da kasai bayan Allah ne ko ba bayan Allah ba halitta Allah ne bayan Allah ne to da su da mutum wa fi jin tsoron Allah na'am sun kai yanzu akwai wanda za a bincika in dai ba manzo Allah bane sallallahu alaihi wasallam a wannan al'umma a ce bai da zunubi babu to menene zunubin sama me zunubin ƙasa me zunubin duwatsu to amma saboda tsananin tsabar jin tsoron Allah waɗannan bayan Allah sun kusa su dare saboda jimami na wannan muguwan magana da mutane ke faɗi cewa Allah yana da yana da ɗa amma
su mutane sai su buɗe baki su ce Allah yana da ɗa kuma su zauna lafiya ko a jikinsu. Mu ma karan kanmu musulman a nan kewayen kurin gafa ba coci akwai na ce kewayen kurin gafa ban ce cikin garin kurin gafa, kewayen kurin gafa ni na sa akwai coci ma yanzu da na baro. Ai an ce kewayen kurin gafa ba sai lokacin gaman ɗinku ba. Yanzu in mutum ya baro daga kafur zai zo kurin gafa sai ya go gidan hali dala ya ji yake yana jin kamshin gida ko bai ji yake yana jin kamshin gida. Tunda duk in kana kurin gafa da kaje ya sunan garin nan ruwan sanyi di yawanci an san ka. To akwai dan kurin gafan da zai je kafur sai ya ta dibari da yawa ba a san shi ba saboda garin ya mai nisa. To dala a tocin nan ba a cewa Allah yana da ɗa. Don Allah cikin jimami da kake yi na wani abun da yake bata maka rai akwai wannan a ciki, kana jin bacin rai saboda ai tunani na zo maka cewa akwai masu fa cewa Allah yana da ɗa. To ai mu mutane haka muke. Mu ji ranar juma'a da hadisi ya tabbata a Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan halittu ba su gushe ba suna cikin jimami da tashin hankali saboda jin cewa yau juma'a, banda mutane da me da aljannu. Wani yau in ba wallahi sai ma an sako juma'a sannan ya gane cewa yau juma'a. Ko kuna nufin yau kurin gafa kowa ya samu sallar juma'a? Ana iya samun ɗaiɗai ko waɗanda ba su samu sallar juma'a ba. Allah ya fi mana, Allah shirye da mu. To kun ga wannan kaiwa matuƙa ne wajen jin tsoron Allah su. Domin da sama da ƙasa da duwatsu su gani suke in dai za a faɗi Allah yana da to an yi laifin da Allah zai iya rusa su ya ruguza su ya zama babu su. Amma ɗan adam sai ya buɗe baki ya faɗi kuma har ya samu kwanciyar hankali. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wa ta'ala shirye da mu. Kala ta'ala Allah sai ya ce masu wa ma yanbaghi lirrahmani, baya dacewa ga Allah mai rayuwar rahama ay yattakiza walada ya zama ya riki yaya, ai ma yaliqu bihi zalika. Allah subhanahu ta'ala hakan bai dace da shi ba. Me yasa hakan bai dace da shi ba? Domin can baya a cikin surai ai an ambata mana dalili cikin dalilan samun ɗa. Na daga cewa zai tuno? Na'am? Barakallahu fikum. Akwai rauni, kenan mutumin da ya zama yayi rauni in yana da ɗa, ɗan nan zai ƙarfafe shi da abin da yake yi bayan bashi. To wani rauni ne ke tare da Allah? Babu. Wannan misali ne ka lissafa duk hikimomin da ke cikin samun ɗa. To Allah cikin hikimomin gaba ɗaya bai bukatar ko ɗaya. Naka babu dalilin Allah ya samu me ya zama yana da ɗa. Allah ya tsare mu. In Allah ya ce ai mana ya ce ai ma ko haka ne ko ai ma kullu, in kullu ai ma kullu man fis samawati, duk wanda ke cikin sammai wal ard da abin da ke cikin ƙasai illa ati rahmani abada, bai gushe face sai ya zo da Allah subhanahu ta'ala yana mai abda, yana mai bawa. Mai bawa yake nufi a nan? Nam shi bawa ai Allah subhanahu ta'ala yana cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Kenan fuqara anan ai talakawa, dukkan ku mabukata ne zuwa ga Allah. To nan za ka zo kana bawa, don Allah bawa kaskantacce ne ko ba kaskantacce ba? Yanzu aka ce wannan bawa na ne, kamar kana cewa wannan mai yi mun hidima ne ko? Wannan ke nuna kaskanta shi zuwa gare ka.
to haka kowa zai zo ma Allah subhanahu wataala yana kaskantacce, yana mai neman wani taimako cikin taimakon da Allah yake so a mishi na kubutarwa daga ababen da zai cin karo da su. Ai zalilan, zai zo yana kaskantacce, hadi'an, yana mai kankan daga yawmal qiyamati, a ranar tashi alkiyama. Wa minhum uzai wa isa, kuma daga cikin waɗannan bayin hadda uzairu dawa da isa, su ma bayi ne nawa, dan da Allah ce in kullu, ba zara kowa ba, suna ciki. Wannan mai da martani ne zuwa ga Yahudawa da suwa da Nasara, domin cikin suratul Tauba Allah yana cewa wa qalatil yahudu وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. بارك الله فيكم. الله سبحانه وتعالى وقالت اليهود عزير ابن الله، ويهودا suka ce Uzairu dan Allah ne. Shi wannan Uzairu yana cikin annabawan da Allah subhanahu ta'ala ya aiko bayan annabi Musa kafin zuwan annabi Isa. Kaga mutumin shi yasa da yawa malamai suka ce waɗanda da zaka ji ana Lata da Uzza da Manata din nan, mun gani sunaye ne fa na mutanen ƙwarai a asali, amma shedan ya zo ya zayyana musu cewa a rika bauta musu. To wannan Uzairu sunan mutumin kwarai ne, bal annabi ne ma cikin annabawa, amma sai Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalatin nasara masihullah, su kuma kiristoci suka ce Isa dan waye, dan Allah ne. Kaga Isa shi ma annabi ne cikin annabawa ko, amma kuma suka ce mishi dan Allah ne. To nan Allah subhanahu ta'ala yana maida musu raddi ne da Yahudawan da suka ce Uzairu dan Allah ne, da Nasara da suka ce Isa dan Allah ne, da ma masu bautar gumaka da suke bauta musu a matsayin ababen bautar su. Allah ce in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abada. Allah ce laqad ahsahum wa addahum adda. Allah subhanahu laqad ahsahum, ai Allah subhanahu ta'ala ce ahsahum, tabbas Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye abun nan da suke faɗi. Subhanallah, Allah ya mai kenan, ya ji kuma ya sa an rubuta a cikin miyagun ayyukansu. Kenan Allah ba zai mai ba zai manta ba. Ba za a je tashi alƙiyama a ce musulmai su nan kawai kaga kabe Yahudawa sun shige cikin musulmai. A'a, za ku koma gefe guda, ku ne masu cewa din nan Uzairu dan Allah ne. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu, Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da mu. Wa'addahum adda, Allah subhanahu ta'ala ya kididdige su duka kididdigewa, da masu cewa Uzairu dan Allah ne, da masu cewa Isa dan Allah ne, da kowaɗanne ne Allah ya kididdige su kididdigewa. Fala yakhfa alaihi, babu abin da zai boyi zuwa gare shi. Ai mablagu jami'ihim wala wahidin minhum, inda za a kai matuƙa a haɗa su gaba ɗaya, to ayyukansu sai Allah ya bayyana na kowa, balle kuma mutum ɗaya daga cikinsu. Allah ya ce na'am, Allah ya ce wa kulluhum, dukkansu atihi yawmal qiyamati farda, za su je ma Allah subhanahu ta'ala suna tilo. Ai mun san tilo ko? Bila mal, babu dukiya, wala nasir, babu mai taimako, yamna'uhu, wanda zai kange shi daga azabar da Allah zai mishi ko daga kamun da Allah subhanahu ta'ala zai mishi. Domin ai kowa ya san yanda ya zo. Na'am, ya kowa ya zo, ba ko abin wuya, an ka ce riga ma ka cika, ko ɗan abin wuya ko ɗan abin hannu babu. To wannan shine farda. Mun san ko a Hausa in aka ce ɗaya,
in aka ce ɗaya tak wanne ya fi kaiwa matuƙa wajen nuna ɗayan fa ɗayan ne tak ɗin nan. To wannan na daga cikin wato balagan larabci, domin Allah na iya cewa wa kullu ma'atihi yawmal qiyamati wahida ko wahida, Allah na iya cewa haka, amma sai Allah ce farda dan a nuna yanzu Malam Hassan shi ɗaya ne ko, amma shi ɗayan da ke ɗauke da wasu abubuwa tare da shi, to wannan sai ya zama bai kai matuƙa ba. Amma da an ce farda to tsirara kenan, guda ɗaya ne kuma ba komai jiki, shi kenan ɗaya kwal. Waya jariri yake zuwa, hatta wayo yana da shi, yana zuwa da wani ilimin da ake gani, sai dai yau da kullum ya ta bayyana, ya kuka saboda akwai abin da ke damun shi. Wannan ya nuna wa ya cusa mishi ilimin ya kuka Allah ne subhanahu wataala, amma da farko haka ya zo tsinka ragen shi. To haka kowa zai je ma Allah subhanahu wataala ta tashar kiyama. Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce ya Rasulullah, wai da kace za a tashi alkiyama kowa zai tashi tsirara, to ya Islam mu mata rana ya zami da kunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Aisha abun ya fi karfin gaban kunya, shi mutum bai ma san waye shi ba, balle ya san waye ke gefen shi, balle ya san me ke gaban shi, balle ya san a wani hali yake ciki. To akwai tashin hankali ko babu? Akwai tashin hankali. Allah ya fi mana. Abi Musa al-Ash'ari Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mushi yadda. Hadisi a Bukhari da Muslim. Abi Musa al-Ash'ari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ya kai Allah haƙuri, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya ka shaidi ma mutane cewa ka a ce yana da me, yana da ɗa. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Amma daga cikin mutane ake samun masu ƙeƙasha ƙasa suna cewa Allah yana da ɗa, kuma Allah ya kyale su su yi ta rayuwa, ba ma rayuwa ba su baka, Allah ma ya ba su lafiya fiye da taka kai da kake cewa Allah ɗaya ne, ko Allah ya ba su dukiya fiye da taka. Dan kai da ganin wani Kiristan ka san ya hika kuɗi mala ashiru, yana da fantsame mai mota ga katon gida, amma kuma cewa yake Allah nawa ne, Allah uku ne. To wa zai irin wannan haƙurin? Amma wannan haƙuri ne ba na yafiya ba, dan kana iya ma mutum abu ya ce yayi haƙuri, ba irin wannan haƙurin ba. Wannan haƙuri ne na ɗaurin talala Allah ya musu har su je su riske shi. Inna Allah labil mirsad. Allah ya datar da mu, Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da mu. Saboda haka ina ganin ya karanta ayoyin duka ko? Allah ya ce innal ladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, Allah ka samu daga cikin su, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na kwarai. Yan uwa, imani baya zama imani ingantacce sai an yi aiki mai na kwarai. Da ka ji Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, kenan suka imani suka aikata ayyuka na me, na kwarai. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, ba nan ba kadai sai Allah ce thumma istaqamu fatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Sai zama ashe in mutum yana son ya samu sakamako kyakkyawa gurin Allah sai yayi imani kuma yayi me, aiki na kwarai. Saboda haka ƴan uwa, imani da aiki na me, aiki na kwarai. Da yawa cikin alkurani mai girma babu lokacin da zamu kawo ayoyi, zaka ji Allah yana gwama su, saboda kamar yanzu ne a ce wannan musulmi ne amma ba a ganin shi duk kurin gafa, ba masallacin da yake sallah, ina musuluncin shi?
Allah ya fi mana, Allah shirye da mu. Allah ya ce sai da alu lahumur rahman wudda, da sannu Allah subhanahu wataala zai sa musu me, zai sa musu kauna, zai sa musu wato soyayya junansu. Ai fiya bainahum yatawadduna, za su rika kaunar juna, wa yatahabbuna, za su rika soyayya ga juna, wa yuhibbuhumullahu ta'ala, kuma Allah subhanahu wataala zai so su. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara mishi yadda, hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya so bawa sai ce ma mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ina son wani, kai ma ka so shi. Mala'ika Jibrilu in ya so shi sai ya shelanta ma mala'ikun da ke dukkan sammai ya ce Allah yana son wani, kuma ku so shi. Sai dukkan mala'iku su kaunace shi, so shi. Sai Allah subhanahu ta'ala ya sako da wannan kaunar a cikin doron duniya, wala da ya wuce kawai ka ji kana kaunar shi, saboda imani da aiki na kwarai, kawai sai ka ji kana son mutum, ko ba haka ba? Wani bawan Allah ran nan kawai akwai wani bawan Allah dan nan kafin lokacin gamman ne, amma an yi postin din shi Adamawa, Malam Abubakar Salihu Barkai yana tafsiri a can. To sai shirin kai ziyara haka, sai kai ma Sheikh Balalau ziyara, da ya je sai suka yi hoto da shi, da wani ya gani ya ce, oh ina ma da ni ne muka yi hoto da Balalau, wallahi ina ƙaunar shi. Kuma Balalau na can bai ma san yana mai ba, yana yi ba, amma Allah ne ya ɗauko soyayya shi ya jefa a zuciyar wannan bawan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. To yan uwa, kenan me ke jawo maka wannan soyayya? Imani da aiki na kwarai, imani na gaskiya da ayyuka na kwarai. Kaga yanda Allah subhanahu wa ta'ala ke sa soyayya, duk wanda ya je aikin hajji zai ce maka lallai Allah na sa soyayya a cikin zukatan bayi. Bature dan America wallahi sai ya rungume ka, kawai sai ji kaunar ka yake yi. Balarabe, ka san Larabawa suna da matsananciyar me, barakallahu fikum, in dai kana karanta tarihul Arab zaka fahimci wannan daga Larabawa, cewa suna da kabilanci. Amma inda zaka je aikin hajji, albarkacin wannan aikin sai su ji suna ƙaunarka. Balarabe kawai kaga ya rungume ka. Yan Bangladesh su suka fi wannan, suna ƙaunar mutane. Zaka ji kawai ba ka kyamar kowa, kuma kowa ba ya kyamar ka. To wannan soyayyar Allah yana sa ma masu imani ita. Kuma fa ku san wani abu ba, wannan soyayya kuma ba ita gatan, kuma Allah na iya kawo fara tsakaninku, dukkan ku masu imani ne. Tunda ai a wannan al'ummar wa ya kai imanin Abubakar da Umar? Sun yi fada ko ba su yi fada ba? Sun yi fada da juna. Abubakar ya taho, hadisi a Bukhari, ya taho da sauri, manzo sallam kawai ya tashi tsaye, ya ce wannan sahibin na wani ya taba min shi, akwai wanda ya ma wannan sahibin na wani abu. Umar dan Khattab tun da ya ga Abubakar ya taho, ƙara zai kawo gurin manzo Allah, sai jikin shi ya fara rawa, ya sauri ya biyo shi. Lokacin da zai zo sai ya iske manzo Allah na ta faɗa, haba Umar sai ya samu guri ya lafe mala, an taɓa masoyin shi. Kuma wata aya cikin Alƙur'ani mai girma ai ta ma faɗi mana haka ko, cewa akan iya samun faɗa da rikici tsakanin masu imani. Aliyu dan Abi Talib tawagar shi da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Haka za ka yi ta samun misali. Imam Hassan ya rubuta littafi Al-Fitnatu Baina Sahaba. Wallahi za ka sha mamaki, sahabi ya kashe sahabi dan uwan shi. Faɗa da juna ko ba faɗa da juna ba? To ba irin wannan soyayya, tattare da sun yi hakan, kuma daga baya suka dawo suka rungumi juna, suka yafe ma juna, Allah ya yafe musu, ya gafarta musu.
Allah ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirina wal ansari alladhina tabauhum fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Haddasu Ka'abu Allah ce wa ala thalathati alladhina khulifu al-aya. To wannan dan Allah ya sa muku soyayya juna ba shi ke nuna ba za ku yi rikici ba. Mun fahimta? Allah subhanahu ta'ala ya fi mana, Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da mu. So haka ba sai mun kawo waccan ayat ba. Faqatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Ai wa in daifatani minal mu'minina Allah ce iktataru. Kaga sai zama ita ce ayat da nake son mu kawo. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu. Malam yace wannan kaunar ita ce Allah subhanahu ta'ala yake sawa tsakanin masu imani da ayyuka na kwarai. Fa innama yassarnahu, haka ne ko? Fa innama yassarnahu, Allah ya ce kadai ka sani mun sauwake shi ayal Qur'an, mun sauwake wannan alqur'anin ne. Ba Allah ya ta yana ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Ɗan uwa, hadisin Abdullahi dan Mas'ud ko dan Abbas na mance gaskiya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sahabin nan ne ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kauna sai ya dora mishi kafar shi akan cinyar shi. Ana nan sai Allah ya kawo wahayi. Da Allah ya kawo wahayi, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Umar gaskiya na manci. Sai ya ji wani irin nauyi kamar an dora mishi wani abu mai nauyin ban mamaki. Sai ya tunanin kamar ya tura kafin manzo Allah sai ya tuna manzan Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ya ji bai iyawa, saboda haka ya bari da wannan nauyin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan shi ya kada ya jajawur, bayan an gama mishi wahayi sai ya ji babu wannan nauyin kamar an dauke shi. Sai idanun manzo Allah suka kada suka koma farin su da kyau yanda suke da. Sai ya ce ya Rasulullah, haka ake maka wahayi? Yace duk wahayin da za a yi min haka ake min. Yi mamaki ya ga to gaskiya in shi ake mawayin nan gaskiya ba zai iya ba, amma Allah sai ya sauwaƙe ma mutane haddashi. Wallahi da yanda asalin alkur'ani ake zuwa da shi haka yake, wallahi ma sai ba mu iya haddace alkur'ani ko aya daya. To zaka haddace nauyin da zaka yi ta yawo jinjin, ai wanda ya haddace shi ma sauke shi zai yi. Amma sai Allah ya sauwake shi, sai kaga bawan Allah mara kiba irin Malam Hassan Sani Idris sai ya haddace alkur'ani gaba ɗayan shi. Da za ku gwada gudu da shi ma sai ya tsere maka, kuma alkur'anin na kan shi. Allah ya sauke shi ko Allah bai sauke shi ba? Allah ya sauke shi. Allah ce wa laqad yassarna alqur'ana bilisani, haka ne? Fa inna ma yassarnahu ay alquran bilisanika, da wannan harshen naka al-arabi na larabci. Da Allah ya so sai saukar da alqur'anin da Hausa. Tana da wahala ko ba ta da wahala? Na'am, tana da wahala. Da Allah ya so sai ya saukar da shi da Turanci. Akwai wahala ko babu? Akwai wahala. Amma sai Allah ya saukar da shi da Larabci. Shi kuma Larabci ba yaren da ya kai shi sauki duk duniya. Ba a taɓa yare mai fasahar Larabci ba. Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya Allah ramshe shi yace sai da Allah ya diba duk duniya ya ga wani yare ne yafi sauki, yafi fasaha, yafi balaga, yafi yaduwa. Sai Allah ya zabi Larabci sai ya sauka da Alkur'ani da shi. Tunda sahabbai nawa suka musulunta ba a karanta musu komai na fasarar Alkur'ani ba, ayoyin kawai suke ji, suka ce kai, ka san ko su ba sa jin Larabci irin na Alkur'ani, amma wallahi suka musulunta suka ce wannan magana shirinta wallahi ba irin shirin mutum bane, kawai sai su musulunta. Allah ya ce bilisanika ai
al-arabi da yaren nan naka na larabci ai lugatuka al-arabiyya yaren nan naka na larabci litubashshira bihi dan kai bishara ji shi al-muttaqin kai ma wasu jin tsoron al-faizina bil iman waɗanda suka samu rabauta da yin imani wal amilina bi muqtada shari'a da kuma waɗanda suke yin aiki da abin da shari'a ta zo da shi kenan wannan malamin ya fassara wannan illal ladina amanu din can wa amilus salihat kenan ai imani da aiki na me da aiki na kwarai to su ne masu jin tsoron Allah bayan wannan kuma wa tundura ai tukawif ka tsoratar bihi da shi kauman waɗannan mutanen ludda ne ko ludda ai jam'u alad ai jadal ba ala yance aladdul khisam ba to ludda ai jam'u alad wanda ya kai matuƙa wajen husuma ai jadal wanda ya kai matuƙa wajen yin jayayya bil batili da ainihin wato abin da yake ɓatacce wa humul kuffar su ne kafirai sunan dukkan su manzal sallallahu ya ce ka Allah subhanahu wata'ala yana da me yana da ƙwarewa wajen magana kenan nan sai haɗa su gaba ɗaya har yanzu kenan Allah saboda mai yawan rahama ne yana fatan su ne su tuba su shiryu Allah ya ce a tunatar da su to Allah subhanahu wataala ya ce wa kam ai kafiran so da yawa ahlakna mun halakar qablahum kafin su min qarnin na ai ummatin min al-umamil madiya al'ummun halakar da al'ummomi daga cikin al'ummomin da suka gabata bitakdhibihim rusul ko saboda ƙaryatawar da suka yi ma manzannin da aka aika zuwa gare su hal tahissu ai hal tajidu shin kana samu minhum daga cikin su min ahadin wani yanzu ina ka taba jin labari ba gani ba jin labarin wani ba samude to ba ade fa sai dai alqur'ani amma kamannin shi da za a ce ka siffanta yadda yake baka sani ba don baka taba ganin shi ba Allah ce ka taba ganin ɗaya daga cikin su aw tasma'u lahum dhikra ko ka taba jin ko da labarin su ai sautan khafiyan wani dan barbashin labarin su magana akan su wanda za a ce la'alla an ji wata magana wallahi te kama da ta samudawa ma san so balle a ji magana irin tasu wal jawabu la ai amsar ita ce a'a Allah ce fa hal tara lahum min baqiya waɗannan mutanen da Allah ya halakar ka taɓa jin barbashin su ko barbashin su ba sai dai a baka labarin a ce an yi wasu mutane irin su sun rayu a wani lokaci na daban Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ai malam yace la fa kama halakna ulaika to kamar yanda muka halakar da waɗancan da suka gabace ku na halaka haula haka ma za mu halakar da waɗannan Allah ya fi mana Allah ya tsare mu kuma surar ta dama mala ya sauke ta kuma nan za mu kwana sai Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi suratu taha insha Allah ta'ala abin da muka tantance dai ya zama daidai dacewa ce daga Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu abin da muka yi na kurakure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana ya gafarta mana To, ga tambayoyi masu yawa. Assalamu alaikum. Malam mutum ne ya riski wani yana nafila, amma shi masabuki ne. Sai ya jona ya yi sallah. Shin yaya sallar shi? Sallar ta la'asar. Tunda ya ce masabuki ne kenan shi mai me? Ya samu wani bangare na sallar kenan ya tashi yana mai kenan? Yana cikawa ko shi kuma sai ya zo sai ya mai sai ya jona ya bi shi
to malamai sun yi sabani akan wannan mas'alar. To shi mai farillan ne ya zo ya bi, a to me hikimar cewa masabuki ne? Na'am, shi bai samu sallah ba. To ina zuwa, idan mutum ya zo ya jona liman yana sallar la'asar kuma yana tahiya ta ƙarshe, kuna ji? Idan yanzu liman ya sallame ya tashi yana cikowa, ya sunan shi? Masabuki. Da haka kana iya zama masabuki da bin wannan sallah amma baka samu mai ba, baka samu saurar koyin ba, kai ne masabuki. Amma kai da ka zo dama baka samu kowace sallah ba, to wa baka masabukanci? Malam Sani. Shi wanda ya zo bai samu sallah ba, ai wannan kwata-kwata ba za a jingina shi da wannan sallah ba, sai dai a ce mishi wannan wanda ya rasa me, wanda ya rasa sallah, wanda ya rasa jami'i. To muƙaddara in na fahimci tambayar Malam Awwal, shi yanzu da ya zo nafila zai yi ko? Bari mu sake karanta tambayar nan. Malam, mutum ne ya riski wani yana nafila, mun ji ko? Amma shi masabuki ne. To sai mu ce wanda bai samu sallah ba, sai ya jona ya yi sallah, shin yaya sallasa? Shi kenan sallar la'asar zai yi. To tambayar shi zan yi, ya aka ya gane wannan mutumin nafila yake yi kuma la'asar ce? Tunda ai ko zuwa ya ce min waɗanda na iske a masallaci su na tambaya suka ce min nafila yake yi, to gaskiya su ma ba su yi mai shaidar gaskiya ba. A iya abin da za su kyautata mai zato ramuwa yake yi, amma ba nafila yake yi ba. To wannan tambayar gaskiya me ya take nan sai ya ƙara bayani in yana son a bashi wata amsa. Na'am, akar magalla. Na'am. Na'am. To Malam Awwal ya gyara mai tambayan nan, kuma haka ne gaskiya. Tabbas zai iya zuwa ya zo ya nafila. To amma ni abin da ke cewa Malam Awwal, ya aka ya gano nafila yake yi? Ai za mu kyauta mai zaton la'alla nafila yake da wai wancan kwaɗayin, amma shi ya aka ya gano nafila yake yi? Bayan ya sallame sallai? Na'am. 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 Malam, shi ho Malam Awwal mafita ma yake ba mai tambayan nan. Cewa ai za a kyautata mai zato shi din ya rasa sallar la'asar. Amma da ya zo maimakon ya gaggauta yin sallar asar sai ya tsaya yin nafila don kwaɗayin ya ɗan samu ya haɗa ko zai samu mafala. Ai Malam Aminu, muƙaddara cikin asbab ɗin akwai tahiyatul masjid. Ya shigo kaga zai yi ta, to ya aka ya gane ta nafilar yake, tahiyatul masjid yake ba lal asar ba. Allah ya yafe mana, Allah shirye da mu. To ƴan uwa, ko ma dai ya ne hadisin Mu'az dan Jabal, malamai suka ce yana halatta mai nafila ya bi mai farilla, kamar yadda mai farilla yana halatta ya bi mai nafila. Ina fata mun fahimta. Mu'az dan Jabal yana da masallaci can wajen garin Madina, amma duk lokacin za a yi sallah sai ya taho masallacin harami na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kwaɗayin dacewa da bin jam'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ya sallah kuma yana can mamun shi na jiran shi, idan ya kammala kuma ta me zai yi nan farilla, sai kuma ya tafi can sai ya kabbara nafila, kuma yan masallacin gaba ɗaya su bi shi a matsayin sallan mai farilla, ya sallame ya tashi ya fita, su kuma su tashi su ciko nafilarsu amin farillarsu. Kuma tsawon lokaci suke wannan, amma so ɗaya suka kawo ƙarar shi gurin manzo sallallahu, saboda idan ya zo sai kuma ya me sai ya tsawaita. To wannan tsawaita wacce sai kawo ƙarar shi ba don me yake zuwa can ya sanar ya dawo nan ba. Da wannan malamai suka ce sai zama hakan jaiz insha Allah ta'ala. Allah subhanahu ta'ala ya fi mana, Allah shirya da mu. Wannan tambaya, malam mutum ne bai samu sallar azhar ba har sallar la'asar ta zo, sai ya yi niyyar sallar azhar ya bi jam'in la'asar, sallarsa ta yi? Na wani ce bai samu sallar azhar ba, an zo ana yin la'asar la'ala sai ya me sai ya tuna, sai ya kabbara, sai ya bi me sai ya bi la'asar amma da niyyar me, to insha Allah ta'ala yayi. Mutum ya diba littafin fatawa muhimma ta ta'allaqu bis sala na Imam Al-Albani da Bin Bas, waɗannan littafan guda biyu za su zama hujja akan cewa hakan ya halatta, domin malamai sun yi sabani akan cewa shin jerantawar salloli wajibi ne koko wajibi ne a koyaushe, koko wajibi ne a wasu lokuta banda wasu lokuta. Da yawan malamai sun tafi akan cewa wajibi ne jeranta sun, kenan sai an yi azhar aimi ai la'asar, sai kuma an yi la'asar ai me ai magarba, sai an yi magarba ai me ai shayi. Hadisin Bukhari na Salman al-Farisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yakin Ahzab, ai Yahud waɗannan ya sunan su taron gungun Ahzab din sun shagaltar su daga yin sallar me daga yin sallar la'asar, kuma ga me tayi ga magarba, me manzo Allah ya fara yi wa ya sani? La'asar manzo Allah ya fara yi, sannan ya me sannan ya magarba. Wannan ya nuna jerantawa wajibi ne. Da haka kenan wannan mutumin ya yi haƙuri tun da dai har ya tuna. To ko manzo Allah sallallahu ya ce idza uqimatu sala la salata illa al-maktuba, illa al-maktuba, sai zama wannan sallai ba wata sallar da sai wannan. Da haka to tun da shi bai waccan ba zai tsibe gefe guda ya ce bari in yi sannan in zo in wallahi ko natsuwa ma bai da shi, kuma zai ta sauri dan ya riske waccan sallah. Sai haka ya zo ya kabbara ya bi wannan la'asar din a madadin me azhar. Idan ya kammala sai ya me to ladan jam'i fa insha Allah ana sare ya samu insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Me malam ya ce? Ha ita din ana sa rai a bashi insha Allah ta'ala. Don manzo su salme ce aqimus salata li dhikri da Allah yake cewa fassara ta shine idan duk lokacin da mutum ya tuna bai wata sallah ba, to wannan lokacin shine asalin lokacin yin ta nashi. Haka ana sa rai in dai uzurori ne na shari'a kamar mantuwa ya sa bai yi ta ba, to ana sa rai ya samu ladan wannan jam'i insha Allah ta'ala. Wallahu a'la wa a'lam. To kuma nan ya kamata mu kwana insha Allah ta'ala. Mai girma dan masani yana da wata tambaya, ina ganin sai mu yi haƙuri mai girma dan masani ya tambaye insha Allah ta'ala, sannan sai mu rufe. wani abu da ya faru a yanzu haka zahiri. Wata mata ce kirista ce, kuma kurma ce, kuma kurma ya aure ta. Sai shi ɗan ce shiga ciki. Wani sai ya gaba kan turga tun yana neman aure. Ya sai ba zai rushe waya ki ya kyale ki. Wannan ba sai har ta sai aka kama hayaniya. A ce mai cin mutunci. Shi kuma sai mutane sun ki uku gaba ɗaya. Wannan bai tada mu da hankali. Ita koma can gidansu sai aka yi mata barar koma kirkincin. Sai har abada ita wannan buge-bugen haka
ka bar shi Allahu akbar. sallah za ka yi ko mun samu labari sai na kira su suka zo da uban shi yaron gaba daya to wasu suna ga mana kan cewa wannan aure saki uku da yayi za a yi mai da shi saki daya na ce ko bari ni sai na shiga cikin abin din masu gashi ba mu fatawa akan wannan al'amari sannan amma ita mun roƙe ta ta ce ta yarda a na'am sun ce kuma koma can wajen mahaifiyar shi ta zauna za ta da ƴaƴa biyu a wurin shi kuma ciki wata uku. Na'am. To a dan masani Allah ya saka maka da alkhairi kuma wannan masarauta Allah ya kare mata albarka kuma duk mutanen da suka samu shugaba mai kulawa da bangaren addini to sun samu shugaba dan asali waɗannan sarakuna ma fa wallahi shugabannin musulunci ne, su ne limamai, su ne masu fitawa, su ne masu komi, daga baya ne abubuwa suka zo sai a hankali. To ashe in dai har mun fahimci aikin da mai girma yi abin a yaba mishi ne, Allah ya saka mishi alkhairi. Yan uwa suna so baka ai mun ji dai abin da ya faru. To wannan matar muna fata Allah ya ƙara tabbatar da ita cikin musulunci. Kuma Allah ya sulhunta tsakaninsu. Shi kuma wancan mutumin da ya je wancan abin mun san da kurma yake. Ban san ko nan bane muka yi wani karatu. A ina hankali yake? A jiki kawai? A jiki to a ina? Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani mai girma sai Allah ya ce Allah ya rufe ƙirjinsu? Me ake nufi da wannan rufe ƙirjin? Ba za su fahimta ba ko? Kenan sukan ji abun fahimta ko ba su ji? Amma ba za su me ba? Ba za su fahimta. Don haka duk wanda yake kurma ne, to akwai wani nau'i na wani ɓangaren hankalin shi da ya samu matsala, saboda haka ba kamar sauran mutane ke ba wajen hankali da tunani. To wanda ya san wannan ya za a iya je irin wancan zigai? Ai dama ya san abin da ya ɗebo. Allah ya shiryar da shi, Allah kuma shi kiyaye. To yan uwa, saki ɗaya mun ji, saki biyu, saki uku, saki 10. Kai akwai ma mai cewa ya saki te saki 100 ko saki 1000, to duk waɗannan saki ɗaya ne. In dai a kalma ɗaya ne, da dai a ce ya taɓa mata wani sakin, sai yanzu ya zo ya ce ya mata saki 3, to za a jona wannan sai ya zama ɗaya ne, mun fahimta? Wancan ɗaya sai a ce nawa kenan? Sai a ce 2 ne. Amma in dai bai taɓa sakinta ba, ya zama yanzu ya mata saki 3, kai ko 100 ya mata, to saki ɗaya ne. Dan Allah mun fahimta? Ya mai girma dan masani? Yana nan ai. Bai taɓa mata wani sakin bayi. To wannan saki 3 saki ɗaya ne. Saboda haka yana halatta ya ce ya maida ta. Kuma in ya maida ta sai ta dawo ɗakin ta su ce gaba da zaman aure ingantacce a musulunci. Wa alaikum salam. Musulmi ne mana. Ai ita ce ta musulunta ya aure ta, amma shi dama musulmi ne. Allah subhanahu ta'ala ya fi mana, Allah ya datar da mu. Kuma ya mai girma wannan sai a yi tunda alhamdulillah ma tana can gurin mahaifiyar shi wannan ɗin ko, to sai a dawo da ita sai ta su ci gaba da wannan insha Allah ta insha Allah shi mutum kila shi ma yanzu yana cike da na sanin abin da ya faru. Saboda wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am. Na yani. Akwai masu wannan ra'ayin cikin malamai, amma suna da wannan ra'ayin ne a babi na tsoratarwa da hukuntawa
da lallasawa. Idan aka gane mutum akwai nau'in wasa da wulakanci a ciki, to sai alkali ya ƙirar da muzu duk malamai su ba da fatawar saki ɗaya ne sai ce saki 3 ne, don a hukunta shi kan wancan abun da ya na wulakanci. Ina fata an fahimta, amma dai ba na'am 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 amma sai ce idan har kike kaza bakin auren ki mu a fahimtar mu na ƙananan almajirai sai muke gani a fahimtar malamai suna ganin cewa kawai tun da ya ce bakin aure ai ya yanke gaba daya saki malamai suka ce da abu biyu ake yi. Ana yin saki da lafazi, wannan lafazin ai shine ake maidawa na rubutu ko, to wannan na lafazi shi yafi kowane saki ƙarfi. To sai na kinaya, to wannan yana daga cikin sakin kinaya. Malamai suka ce da mutum zai ce wannan matattawa ke in kika tsallake wannan gurin a bakin aurenki, to idan ta tsallaken ba saki bane ba, sai kuma an tambaye shi shin wannan bakin auren saki kake nufi? A ni ba saki nake nufi. To ba saki bane ba, ba saki bane. Don Allah muna fahimta? A'a, bari in faɗi mana wani abu. Kai ne sai ka rubuta cewa ni na saki matata wance saki ɗaya, sai ka aje takaddar baka bata ba, bata me ba, bata gani ba, sai tunani ya zo maka sai ka ruga a guje ka je ka ɗauka wani takaddar kai ya gurgura ta ko ka ƙona ta ko ka yadda ta, saki ne? To wasu ɗaya wasu ɗaya da wannan ai. Don Allah mun fahimta? Allah ya fi mana, Allah shirye da mu. To in shi ka saka? Shi ka saka? Yanzu da zai je ya bada shaida sai alƙali ya mai bula ya ce shi ya shaidantar da kai. Ko? Allah ya fi mana, Allah shirye da mu. Wa alaikum salam.